tashi ki je ki samu ruwa ki mun wanki ba a kawo ki gidan da ke miki kafa akan kujera ki ji daɗi ba an ka ki gidan ne a matsayin baiwa yauwa don kujerar nan ba ta mahaifinki bace bara mace ce magana nake da ke ko ba so kike sai na miki da rashin duniya ta ji me amfani ki a gidan nan ba ka ji aka nake bauta ba munafika ki je ko ki dauko ki je bayan gida akwai kofo wani tsakar gida ki je ki mun wanki a can kai ke yaya menene me haka so nake ta kwashi kayana ta je ta wanke min tunda baiwa ce a cikin gidan nan ki tafi kana tafi sana baiwa ke da ka ji to ke mace sun ga kiba dan da iko ke zube su zube da ya ji so zube su ke ki da ka ki dauki dauki nan sun ga da dauki dauki ka mutum nan dauki to shike sun ga dauka a dauki din ga sun ga ba dauki ni sun ga ce sun ga ki dauka sun ga ki sun ga ce Zaliya zube su nan zube sai ke tsaro ina jira da kyau ha ko sai magana kice da magana kice wai bace to bai kice ke su ciyo ta kai barkati da kai da kaya kuma mallaka wuya ne mallaka kafafu ne ba kwariya wani irin wuya idan wuya gare zai dauka wani kai da kaya zaki yi mutane wata magana to abin da nake so ke kika ne in ba biki sani duk inda dukiya take to mallakin mai ita ne kuma shi ke da iko da sarrafa ta saboda haka ina ga miki kiyaye wallahi ha ke zuriya shiga daga ciki to kada sarauta dai ta fito zan kuma kama hanya zan tafi sai na dawo kenan gaskiya na tafiya ta ka alhaji zan yi kewar ka wallahi ai kwanakin kaɗan ne ba su da yawa ni ma bacin watsan yau kin sani ba ni jaka ai na mutu da ke ni ba na so ki shiga cikin wannan rayuwa ni ba na fita mota na shiga ko yawwa to sai na dawo sai magana ran tafiya ta ka dan Allah idan ka tafi kada ka dade alhaji saboda kaga aikin gidan nan yi min yawa ni kadai ce a gidan nan ga girki ga shara ga wanke ga komai ne kadai idan ka dawo sai ka samu min yar aiki ne wannan ai sauki ne wannan ba damuwa ai ba zan ji ba insha Allah kuma da dawo zan samu miki aikin Allah ya yarda sai na dawo to madalla Allah ya kiyaye amin Allah ya tsare amin
matsiyata iyayen bakin jinin tsiya jibe ku yadda kuka san mujiyoyi har kuke kan bakin jini amma wallahi kun yi asara duk sa'annin ku kawayen ku waɗanda suke gidana bayina duk an sai su amma ku bando sai bakin jinin tsiya ku saka a kanku tukunna sai dai a zauna a cinye min abinci shi ku sa a ranku kalle kike kuma kalli fuska dan Allah dan Annabi kamar ginin dare kun yi asara wallahi ke kuma kalle ki ga mace hammace kyakkyawa da ke amma sai bakin jini duk sa'anninki da kuka taso tare da an zo an zabe su an sai su amma ke ban da ki kin yi asara wallahi sai ku tashi ku je dajin dama sai ku zo ku yi min itace ku kuma ku je rijiyar mai saje ku ɗebo mu ruwa masa to masha Allah ka samu ta kowa sallama da ita. Assalamu alaikum. Baki ne ko ce bako baki. Dora. Bau, san da zuwa. Ka ja. Ka zo lafiya? Lafiya kalau. A'a, sannu dai. Masa ku lafiya? Lafiya kalau. To madalla. Wannan bakuna daga Kano. To. Yazo zai sai yake son sai bayi. Kuma a gaskiyar magana ni wanda ma nake so muna da bukatar wata mai
abin nan don Allah ka haɗa ni da wadda za ta zo ta zama mana jidali. Kuma bayan nan sun kare da ce wallahi aka zabe su. To amma dai akwai dai wasu dai ko? To tun da dai kai ne bawo babu komai. Akwai wata tana nan Allah ya yarda sai in ba ku ita kuma ita ko? To ya za a yi saboda na ganta saboda komawa zan yi. Sai da idan kun dawo. To Allah ya yarda. Ai gobe da sabo ko zan yi. To shikenan gobe da safe sai ku to shi to Allah ne a saboda ka sai mu haɗu kwata da daga ba ku sai zuwa wannan ma ana neman baiwa a cikin bayina shine sai na shi tubarin sai da ke to yanzu Allah kan za su tafi da ke kuma na fuskanta gidan da na sai da ke da dukkan alamu da gidan da na jin daɗi inda za ki huta kin gane waye bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alaikum. Assalamu alaikum. Allah da iko ke lafiya. Lafiya. Lafiya da zuwa. Ya bai sa. Bismillah. Alaikum. Allah da iko yake. Alaikum. Yaya hanya? Alhamdulillah. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Yaya kuma sauran kujiba? Lafiya kada. Kai, Alhaji Bawo wato an kwabi ba hada. Wallahi to ai kai. Kai, Alhaji Bawo. Ba a ganin ka sosai. Ka san yadda lamarin yake yau da gobe. Allah da iko yake. Yaya ina wannan mutumin haba mun taba haduwa da ni da kai da shi a kasuwa wani wane ne sunansa mamman bisaje. Ka ku da zan to sai da shi dan Allah ina zo in gaishe ka. Sai ka zo ka tura. Allah sarki. Haji Bawo kwana biyu ba dan hada ba. Wato ka san ina da sha'awar dinga bullowa. Kwarai kwa. Wuce can harkokin nan namu. Amma Allah da ikonsa ka san mutumin da aka ce na da iyali. Ai babu abin da yake da bukata amma da gana faranta wa iyalinsa kowane lokaci. Alhaji Bawo wato Hajiya Saratu mun kumbi da ita. Amma Allah da ikonsa baiwa Allah nan kullum kuka da take ta mun ita da yar aiki. Yar aiki wai ta dai aiki ya mata yawa. Yar aiki kaza yar aiki na cito na can tafi da nayi wajen kwanaki na taba yi mata alƙawarin cewa zan samu mata yar aiki. Duk da haka dai ba a yi din ba amma ita da men da su tun yar aiki. Shi ne abin da yana da fita ko ina wallahi
ka gani Hajiya Ladidi a takaice yanzu akwai yar aiki da na kawo mata kuma yar aikin nan baiwa ce. Baiwa? Ware ba. A nan wajen naku? Ware ba. Saboda ka duk wani abubuwa a gida shi take ba wa matsala. Zaka idan dare yayi kuma? Wato baka sani ba. Wato ku gurin ku ba da dadin wajen ku kenan. Ai ka san addini bai hana ba. Allah da iko yake. Ai abin da nake son baka shawara. Ka gane ko? Ka samu lokaci. Sai in kawo maka. Na je na koma sai in kawo maka. Baiwa? Lafiya mai hankali. Alhaji ba wani ba komai a hannunka. Na danka komai a hannunka ya zama da ke so da kai. Ka nemo mai hankali mai nutsuwa. Wacce in an kawo ta dai za a samu ai zaman lafiya inda ya kamata. To ba wannan. Ai ita wata take nan take mun goje wani wai aiki ya mata yawa. Aiki ya mata yawa menene. Ana san ba wai aikin aikace gida kawai take nufi ba. Haka sai ka ji su biyu sai dutse daya. A to kai za ka samu. Kai za ka samu mun da ba komai a hannunka. To akwai wasu matafiya da za su zo. To in sun zo na satin Allah ya sai mu aika. ni dai kokari. Allah ya sa. Tunda ka sanar da ni. Kaga yanzu gashi ga irin ta. Ka zo ita ba ta nan amma kuma na dai kusa da aka ba wa girki. Bari shiga ka maka dan abin nan. To ba ina zuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haya Raju. Alhaji. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu ku da zuwa. Malaban ku. Kai da bakwa ne? Allah sarki. Wato abin da abin da zaki yanzu wannan ake shi da kisa ta ciki. To. Ta shiga ciki yanzu ta huta ta yi wanka ta canza kai ta ta ci abinci. Ni sun mata taura ko? Ba kuwa muka samu? Allah sarki sanni ke. Sanni yan nan. Yayi. Ayyo, ya gaura. Wala da ne? To ka rike miki Allah sarki ne wa Allah. Bari ji fito take. Shiga mun ta. Sannu ko? Allah sarki ya gaura. Yayi. Sai ya da baki take. Nan zan hau? Mace. Na gode Allah. A'a, kake faɗi. Ya sunanki? Zaliha. Yan mata take Zaliha. Ai kuce daga ciki ai zai fi ko. Kin ga ɗakin da zaki shiga nan. Akwai ban ɗaki a ciki. Kin ji? Na. Ki kwanta da gado ki huta. Kin ji? To ai madara ya sibi. Madara. Wai da bai take nufi. Ai haka yake fari ne daban. Ai zo mu je to ko. Sanni kin ji? Yarinya mai fara akwara. Wallahi fara ai komai yayi wallahi tallahi shiki ya raji bawo ashe da gaskiyar sa fadiya ce to alhamdulillah haja saratu na'am to kazaliya wannan yarinya ita ce wacce Allah ya hada mu da ita kuma na kawo ta nan gida a matsayin yar aikin da kika jima kina nema to gashi Allah ya yi amma babban abin da ya kamata in sanar da ke akai shine wannan yarinya na karbo ta ne amana don haka nake so yadda na yi alƙawari cewa ba zan ci amanan nan ba ko misƙala zaratin to ke ma ya kamata ki kula da wannan al'amari to abin da zai je ya zo ki kula da shi yadda ya kamata don mu samu mu zauna cikin lafiya da kuma kwanciyar hankali ke kuma zaliya hajiya zaratu ita ce mai ɗaki na dukkanin abin da ya kika san zaki na batanci gare ta ko gare mu gaba ɗaya to kai ki kokarin yin sa ki tsaya ki bi mu sau da kafa musamman ita ina so ki saki jikin ki nan cikin gidan ku duk abin da kika san kina bukata to kar ki ji wani nauyi kar ki ji wata kunya kurin ki tinkare ta in ko ba za ki iya gaya mata ba to ni ki sanar da ni ina fata kin fahimta to Alhaji insha Allah wannan yarinya daga kasar ke ta amana ai duk wanda ya zo karkashin kai ce zai ci arziki ai ba za ka wulakanta shi ba ake ajiye magema ko kare a cikin gida a rike shi amana bare dan mutum haka mai daraja saboda haka ba wata matsala insha Allah zai rike ta hannu biyu
tamkar kanwata ko kuma in ce ma'aikaki. Zaliha. Alhamdulillah. Abinda nake so da ke shine yi na yi bari na bari a cikin gidan nan kin ji? Kuma ina son ki sakata ki wala ki bararraje ki ɗauki gidan nan tamkar kama matsayin gidanku. Kar ki dinga ɗarɗar ko kina wani ɗari ko kina haka jin wani ke ba kya sakewa gidan a'a. Ki ɗauka gidan nan gidanku ne. Ki ɗauke ni tamkar ki koma mamanki kin ji? To gaskiya na gamsu da wannan bayani da kuka min da kun faɗakarwa da kuke kuma. Na ji daɗi kuma kun karɓe ni hannu biyu. Kuma ni insha Allah na ɗauke ku a matsayin iyayen gijina. Ba zan taɓa tozarta ku ba kuma zan share muku hawaye. Salamu alaikum. Zaliya? Na'am. Ni kadai fa? Ni kadai. To mu shiga mun da wannan cikin. Ɗakin ka? Yawwa. Zaliya? Ya. Kin aje ko? Ya yi kyau kwarai. A to zo mana. Ai ba fita ya kamata ki ba. Zo mana. Zaliya. Yanzu ke saboda Allah. Kin saki jikin ki mana. Nan fa gidan ku ne na gaya miki kuma to zauna mana. Zauna da Allah ke. Zauna da Allah. Yawwa. Zaliya kenan. Yaya ake ne? To an ce dan kwana ki mana. Yawwa, Zaliya kenan. Ina yake rai. Zaliya? Yaya? To kin ga abin da ke so ke. Kashe fitilansa. Kashe fitilansa kuna ai ba. Yanzu abin da ke so da kin gani Allah ya saka miki lafiya yanzu ke kin gama aiki ki je ki turo mun aje saratu maza Zaliya kenan yaya nan ya fi kawai ko akwai wani mahauci a can kawai kuwa shi ko ni ne na ba nisan Allah ba ni ya ɗauka ma son kikiya A zuwa gidan mai a wannan mawuni ga hikatan banza bilayi yanzu haka yake zan gidan ku aka ni wani ne ma to ya yi kyau bai maza ki turo min ita da to in dawo kuma sai gobe kuma yi To tun da ke riga kin yanki, ai kuma shanya ta rage miki sai ki je ki shanye yanzu. babban gona ta sarki ga yana ku ai. Ɗan baki. Munafuka algunguma. Ai tun na san me kike a cikin gidan nan, tara ki nake yi. Karo da ni sai an shirya, ki kiyaye ni wallahi. Ki kiyaye ni ki fita daga harkata. A jiki tas. Amma bakin nufi cikin zuciyarki Allah ka ɗaya sansa domin ce maganin ki shiga tsakanina da ke ki fita daga cikin harkata wallahi zan kuma koya miki hankali a cikin gidan nan ki kiyaye ranar da zan rabe baccin makaho a cikin gidan nan sai kin yi da kin sani yar aiki ko kuma dai kishi a fakaice ban gane ba ayin gaya miki tun da aka ta gidan nan ita ce wanka tana kisisi na daurin kai
Ke kin ga take ta da tafiya ta ga mai gidan nan? A kwarai kuwa. Ai sai da na kawo wannan tunanin. Ke ma Hajiya kina gani aka miki santaleliyar yarinya haka gida? To ya za kai mai gida ya dauko abu ya kama ka ce a'a? A'a ba. Ai ke ce uwar gidan. Dole ki magana in kika ga abu bai miki ba. Ke ai in ana son mai aiki mummuna zaki kawo ki aje wacce in ya gani ba zai sha'awa ba. Amma aka wannan yarinya farasar ga kyawu ke ma kya ce wai mai aiki ba. Ke shawara ke bata yi daidai. Ai ta dole. Maryam. Nan ita ma su tsaya tana ta bai shawara na ibi kin ga yanzu kin sake bai irin ta to ko wallahi mi kiyaza. Miƙewa zaki ki tsaya ki ga duk kisisi nan da zaki ki ga ta fita daga wannan gidan. Ta koma inda ta fito. Ba haka ba kina zaune a gidan nan. Sai dai ki waje ta shige ɗaki. Ina jin daɗin yin kawance da irin wallahi ban hannu. Mai gida? Wallahi wani albishi na to maka shi. Tun da sai na manta faɗa maka. Albishi? Wani ne albishi ne? A'a ba, ya zara tuba tsakanin da goma zuwa cikin gashi ta rage zaki ji. Me ya faru? Na yi ɓatan wata ne. Wata. Wannan abinki watan jiya yana tsaye kyara sama kuma yanzu ki zo ki ce wani kin yi batan wata. Zariya? Ma'ana shi ne ina da juna biyu. A'a, Zariya, da gaske ke yi? Wallahi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah da iko yake. Abin da na daɗe ina nema tsawon lokaci, Zaliya sai gashi yanzu lokaci guda Allah ya kawo shi ta hanyar ki. Alhamdulillah. Ai wannan ya sa ni kuma yanzu na yi miki alƙawarin zan miki ta hamshakiyar kyauta ta bajinta. Tunda kika sanar da ni wannan. Zaliya kenan. Wai To an tafi daga cikin nan fa da Munafika da gunguma. Ka ta shige mu, shige mu, shige mu, shige mu. Shige mu, munafika da gunguma. Mara mutunci. Na fahimci a gidan nan gaba ɗaya yanayin ki ya canza. Duk gaba ɗaya jikin ki ya canza ba kamar lokacin da kika zo gidan nan ba. Sai ki gaya mini wane ne miki ciki? Dan na fahimci kamar kina da juna biyu. Hajiya, ni Allah mana sani kuma Allah shi ne shi. Tun da nake a rayuwata ban taɓa sanin da namiji ba sai da na zo gidan. Ke? Sai da kika zo gidan nan? To shi kenan. Sai ki gaya mini a cikin gidan nan mai gadi ne yake miki ciki ko kuma a idan na tafi unguwa ne kike fita yawon ki in na bar miki gida ko kuma yake biyo ki har gida ke samu ki ko ma ya gaya miki wanda miki ciki a cikin gidan nan. Alhaji ya miki ciki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu kika tabbatar min ashe da karo na fito cikin gida Alhaji lalle yanzu tabbatar da karo a kamun ciki Da ka ci kada da ke kuma in baki karanta ba ni na karanta. Ko alqur'ani Allah ya la'aci duk wanda zai zagi wani dan uwan shi karuwa. Kin gane ko ni kuma ba karuwa bace ina son sanar da ki. me ba ne? kada ka fara bin baki munafiki a rukungumi mara mutunci shadidi ban san wa fi sagarai kada ji ka saka babban riga kana yawo a gari kamar mutumin arziki ashe karuwa ka kawo min cikin gida kamun ƙarya ka ce mini yana aiki ce ko Ta tabbata. Yau na ga tabbatar shi ashe ke kungurun majahila ce. tun da ka ta biya kullum ka iya gaya Wani da ba yake haka? Ki zo ki kama kirga ga yarinya gurin marasa daɗi haka. Kina mata irin wannan mawancin haka. To bari warware miki abin da baki sani ba. to warware mu Kin ga wannan yarinyar? Tana cikin gidan nan ne a matsayin ta na sadaka. Idan ke jahila ce baki da ilimi to ki koma gida can asali ki tambayo a baki a warware miki tsakanin sadaka da kuma baiwa a gidan attajiri. Wanda ki kama ki kirga zagin yarinya mutane kira yanzu ni ina da ikon da a cikin gidan shi ɗakin da na ga dama sadaka ta ce. Ke ce cikin daki. Ce bi da duk wani. na tun da kace haka amma ba zan zame maka farkwasa a cikin gidan nan sai ka yi a kasa Ni ko zan zama zanzaro.
sai ki gane bambancin kwarkwasa da zazzabo a rayuwa. Saboda rashin ilimi ki zo kina tattare mutane cikin gida. Kina ba haihuwar ke yi ba. To yaya kaji abubuwan da ke faruwa kenan. Kuma sannan wai daga na ce ya samo mini yar aiki saboda aikin gidan nan ya mun yawa. Ni ce shara, ni ce wanke-wanke, ni ce komai a gidan nan, ni ce girki. Wai daga na ce ya samo mini yar aiki za ta dinga taya na aikace a cikin gida. Shikenan sai in kawo wata yarinya a cikin gidan. Ba ni da iko in shiga cikin ɗakinsa wai har sai yarinyar nan ta shiga sun gama abin da za su yi sannan ni wai zan shiga. Ya zubillahi. To sakamakon haka gashi nan yanzu ai abun kunya ya fara tsakaninsu. Ya zubillahi. To Saratu na ji abin da kika faɗa kuma ki haƙuri in Allah ya dani zan sa a kira mun shi din na ji daga gare shi. Ai ba wai zaka sa a kira maka shi ba, idan ka kira shi gaskiya saboda Allah da nan magana zaka yi masa sosai dan ba za mu bari a ƙwarin namu ba. Yanzu tana da wanda ya bice ka ya kamata ka ɗauki tsawon mataki akan wannan magana. A gaskiya ba za a cuce ta ba. Yawa ciwon ya mace na ya mace akan me? Kamar yadda na faɗa a ƙara yin haƙurin da kin ga ai da buƙatar in ji daga gare shi in ya so sai mu san me ya fi kamata ya kai ko ba gaskiya ba. Allah ya kawo shi. Ba wani abu. Ba wani abu. Yanzu abin da za yi ki Alhamdulillah abin da ya sa na sa aka kira ka shine gaskiya na ji wani mummunan labari wanda bai kamata a ce wai ta bangaren ka wannan abu ya faru ba. Yaya me kuma abin da ya faru? Yanzu Alhaji kamar kai da mutane suke ganin kimar ka a ce yau gashi ka aikata wata barna ai ina ganin hakan ba daidai bane. To ai yaya ni yanzu abin da nake bukata don Allah don Annabi in dai akwai wani abu da ya waka da shi kamata ka sanar da ni ban san abin da ya faru ba. To Saratu ta zo ta same ni ta gaya min irin abin da yake faruwa a gidanka. Yanzu Alhaji kamar kai a ce kana da mata ta sunna ka ɗauko ta yarinya yar aiki sai ta shiga ɗakin ka sai ka gama abin da zaka yi ta fito sannan ka ce zaka nemi matarka. Ai dama ba wani abin nan ba yadda abin ai ba wai wani boyayyen abu bane wannan abu ne ya riga ya faru. To ni ina ganin idan har zaka ji shawara ta kai nadama ka koma ga Allah ma'ana ka je kai istighfari saboda yin hakan gaskiya kuskure ne a ce kamar ka wato Hajiya Saratu mun kumbi da ita amma Allah da ikon sa baiwa Allah nan kullum kuka da take ta mun ita da yar aiki wai ta dai aiki ya mata yawa yar aiki kaza yar aiki na cito na can tafi da ne wajen kwanaki na taba yi mata alƙawarin cewa zan samu mata yar aiki duk da haka dai ba a yi din ba amma ita da men da su tun yar aiki shine abin da yana fita ko ina wallahi ka gani Hajiya Ladidi a takaice yanzu akwai yar aiki da na kawo mata kuma yar aikin nan bai wace bai ba ware ba a da mutum na ware ba to da ka dora abubuwa a gida shi take yi ba matsala da ka idan dare yayi kuma wato baka sani ba wato ku gurin ku ga da wajen ku kake na ai ka san addini bai hana ba na son gogewar taki ba na son aikin da ke a cikin gidan nan gara in san cewar da kishiya nake zaune a cikin gidan nan ba da yar aiki ba. Haba Hajiya, idan abin da aka umarce ni da yi shi nake Hajiya. Allah ko ba shakka da kika gama cin amana ta ba wannan da na san cewar amana ta zaki ci da ban buƙaci Alhaji ya kama yar aiki a gidan nan shikenan ni na zama hoto na zama hoho an riga an wahalar da ni an wulakanta ni kin ci amana ta
a ce kamar ki wandan da nake sakawa shi kike dauka ki dora kafarki ke ma ki saka wannan wando to Allah ya sauke. Ni a gidan nan kawon da aka yi da abin da ya umarce ni da in shi nake shi kike yi ni ba zan yi abin da bai ce in ba abin da zan ce sai dai Allah isa kuma Allah zai tona asirin ku daga ke har mai gidan nan munafukai algun gumal. Hajiya Hajiya dan Allah ki taimaka min Hajiya dan Allah dan Annabi Hajiya. Wayo Allah Hajiya na shiga uku zan mutu Hajiya ki taimaka min. Ba komai to shi na kira ki anjima bari ki ji a matsayina na cikakkiyar ya a matsayin ki na baiwa na bari na lalace. Ai na fi karfin tsayance zan karɓa haihuwar ki in karɓa haihuwar baiwa ai na gaba ya gaba na baya sai labari sai dai ki mutu a haka babu ruwana. Na shiga uku na bari na lalace. Wayo Allah na Hajiya dan Allah ki taimaka min bayana. Malana na shiga uku zan mutu. Saratu ku nan. Saratu. Na samu. Ayo Allah na shiga uku na. Da Allah ki taimaka. Allah kyauta. Lalle wannan ma shine fa abin da Bahaushe yakan ce dan hakkin da ka raina shi ke saka ne maka ido. Kin gadi abu kamar wasa wai karamar magana ta zama Ma lalle mu ne ita. Sangandali sunan wata waka. Sangandali ma kai mata kauye. Allah ne halitta. Ashe an sauka. Saratu, ko ne za a kira wannan ya? Ya ko baiwa? Tsaka-tsaki sanan dai. Kaɗan kenan kika gani. Ki bani da ita. Wannan din me? Wanda suka fi wannan ma mun gama da su. Ballantana wannan karama alhaki. Kin ganta ba ko da kamar mai wanka da rin. Ta taho shege zuwa sho makai kamar an sa kura sharan nika. Ha ba kamar ni anan. Wane ke haba da Allah ki yana hada kanki da kanta. Ai ke kin fita fasali. Wallahi. Yarinya ki ganta gaba ɗaya daga bayan haɗuwaiwan gaba ɗaya a shafa kamar faranti. Ba wani ni ban ga abin da Allah ya gani ba. Abincin yara wai chipitos. Wani ba ta fara je gani. Tashi ki je ki samu ruwa ki mun wanki ba a kawo ki gidan da nake miki kafa akan kujera ki ji daɗi ba an ka ki gidan ne a matsayin baiwa yauwa don kujerar nan ba ta mahaifinki bace bara mutunci magana nake da ke ko ba so kike sai na miki da duniya ta ji me ya amfani ki a gidan nan ba ka ji da nake bauta ba muna fuka ki je ko ki dauko ki je bayan gida akwai kofo ne tsakar gida ki je ki mun wanki a can kai ke yaya Menene? Me haka? so nake ta kwashi kayana ta je ta wanke min tun da baiwa ce a cikin gidan nan Ki tafi kana. Tafi sana. Baiwa. ke da ta je to ke mace sun ga kima Dan da yi kuma. Ki zube su. Zube da ya ci su. Zube su. Ke da kawo ki dauki. Dauki kawo ki nan. Sun ga dauki. Dauki kawo ki nan. Dauki. To. Dauki. To shi ke. Sun ga dauka. Dauki din. Ga sun ga ba. Dauki ni. sun ga ce sun ga ka dauka sun ga ki sun ga ce Zaliha. Zube su nan. Zube su. Sai. Ke. Saratu. Kina jira da kyau. Har kawai sai an magana kice da an magana kice wai bace to bai wace ke su kika siyo ta kai barka ji da kai da kaya mallaka wuya ne mallaka kafa ku ne ba wariya wani irin wuya idan wuya ya gina zai dauka wani kai da kaya za ki yi mutane wata magana to abin da nake so ke kika ne in ba bi sani duk inda dukiya take to mallakin mai ita ne kuma shi ke da iko da sarrafa ta
saboda haka ina ga miki kiyaye wallahi. Ha ke zuriya shiga daga ciki. Wannan makirci da ya daɗe duk ba shi yake zuga bawan Allah nan ba muna zama mu lafiya zai zuga shi sai ya saka min sadaka a cikin gida. To yanzu yi shiru magana samun sai to ni da ke a matsayina na mahaifinki. Ta umara. Yanzu kin tashi daga manzalin yara. Zunubin da za a ɗaura mun a kaina ke ma za a ɗaura. Haƙƙin da nake da shi yanzu a gurin Allah ke ma kina da shi. Abin da nake son sanar da ke kenan. Kin isa ya macen da yau za a aure da ke zauna da gidan mijinki. Kin tashi daga manzalin yara. Ba dariya za ki da ƙamun ba. To shi ne yanzu nake son. Na kika daɗe haka kuma. Wallahi ina dan wani aiki ne. Ko kwalliya da kika tsaki ne? Ai dole in yi kwalliya da in faranta maka zuciya. To ai ni ko kin yi kwalliya ko biki kwalliya ba na san ki haka. Ya gani. Lafiya gala wallahi. To shekaran jiya kace zaka yi kuma yanzu kake zuwa. No wallahi na je gidan saboni ne akan zo sai ban same shi kuma kin san ba na son zuwa ni kadai. Hajiya, Lafiya? Ina gajiya? Sannu? Haba, yaro, amma yadda na ga zubinka, ji shigar da kai, shiga ta mutunci, shiga ta 'yan zamani, ina kai ina kula mara mutunci. Me ka gani a jikin wannan? Ko ɗewar ko ku ƙeƙashewar, me ya birge? Haba, idan baka da labari, bari yanzu in baka labari. Wannan yarinya da kake ganinta, wannan yarinyar da kake ganin ta yar baiwa ce, ka gani da mutuncinka da komai kai za ka tsaya ka auri yar baiwa. Idan fa uban da wannan mai gidan ya mutu ba fata da gado tunda uwar ta a bauta aka dauro aka kawo ta gidan nan ta zo take zaune zaman bauta ba daura aure akai ba, ka gani kai ba daga ganin ka dan aure ne. To wannan gidan da kake ganin sa mai kyau kawai yar bauta ce a gidan nan yar baiwa saboda ka ba ta da gado. Saboda ka ni a shawara ta ka rabu da ita. Kayan mata nan a cikin gari
kala. Duk wacce kake so zaka je ka aura zaka aura. Ina ce baiwa sai ba'awa. Haka kuma shi dan aure sai yar aure. To ina za a yi kwado ka auri yar baiwa. Da Allah ka je ka kanka. Shikenan hajiya. Nagode. To shikenan. Yawa. In ma wata kake so sai maka hanyar maka yar auren kaji. To shikenan. Sadiya, kin fahimce ni ko? Ki kwantar da hankalinki duk wannan abin da yake faru. Ko a rami aka tono ki wallahi ni ina son ki a haka. Ko ya kike? Saboda haka ki kwantar da hankalinki daina raba ɗaya biyu ke nake so kuma Allah da sai na aure. Nagode.
cikin masifa da bala'i a cikin gidan wanda ni kaina ban san da Allah zai yi ne ban ga da za a yi wani ƙaranci a cikin wannan saboda tun da Allah ya sa abba yana kaunar mu a cikin gidan nan kuma yana mutunta ƙaranci kuma ina da shawara zan je na same shi to shi ke ni abu ɗaya ne zan je na same shi roƙe shi don Allah ya mai da ke ya da mutum da ke da cikin bayan su shi ke ni dai wani magana da yanzu in kika da kika sashe shi zai yi ya nuna ya shi zai yi kuma ya nuna ya shi kake nuna ya haƙuri da duk shi ke Allah ya na halittar shi alhamdulillah sadiya da bawa kin ci tuci ku shi kuma kin rasa ruwa ya kai ne da baba na zo wani kare dai in nemo ka alfahari to muna san Allah ya yarda ba na fatan Allah ya saka amsa abin da nake so haka ne to sadiya Allah na tuba wacce da ke nema a wajen an kasa miki mene da ke faruwa sauran wake baba ina neman alfarma bisa adalci da muke ina so ka ɗanta mahaifiyata da gwiwa da kuma yara haka ne don tun da ya taso a cikin gidan nan ban wani bambanci da kake nuna ba tun da ya taso a gidan nan adalci muke gani ba don Allah ya taso ka ƙara wannan adalci ka taimaka mu ka yadda mahaifiya to ba ku misaliya in Allah ya da zan yi ta mahaifiyarki za ta zama daga cikin yaya ta ma insha Allah kada wanda ya dame ki Allah ya daki farko mutum a wajen zai danta ta Allah ya shi ke da kama na gode Allah ya saka amin Allah ya ƙarfi amin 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 ba ku misaliya ta shike ci Umma, abu ya amince zai yan taki har yi da gaskiya. Da gaske wallahi yawwa ke zariya zariya ba ci ne to dai zan fita akwai wasu fulani da suka zo akan magana sayan shanu irin mutanen alaji ba wani kan su yi furin zuwa da ke ci zan fita sai na dawo bari mu je a ciki Allah tuba da yake da ke da irin tsohon ciki kuma ki sake wani rake a raka ne na kuma ki shekara na ta ba komai ofin gida kai a rake kuma sai na dawo a wai zai shigo da ke na daki mele ne munafiki gungumi cuta da kake a cikin gidan nan sai Allah ya saka mu shekaru muna zaune da kai ban samu haihuwa ba amma daga aure wani yar iskar gashi na hatana ke ina san da ke kokoloki a juye take na kula cewa kanki ba ɗaya bane me haka kuma shi ne sai ki shigo cikin ɗakin dan kuma shi kuya ki sai ki mutane shi kuya nan to wallahi ba na san irin wannan ke wallahi ke gaba
yawwa Nuruddin yaya Hajiya Saratu to ni dai yanzu na shirya zan tafi ke dai ke ce babba ina son duk abin da zai wakana a cikin gidan nan Hajiya Saratu ki ci gaba da kula a bisa yadda ya kamata ki tafi da harkokin ki a matsayin ki na babba kada wani abu ya bujiro wanda za ce ke kin kasa warware matsalarsa a matsayin ki na babba ina son ba miki wannan amana a hannunki Zaliha kamar da na sha gaya miki kowane lokaci a matsayin ki na mai binta duk abin da ya taso to ki tuntube ta ku yi shawara ku tattaru gaba da ku warware wannan abin kada a samu wata matsala ke kuma Sadiya abin da nake so da ki kin ga dai ga mahaifiyarki to ita ma wannan uwa ki ce dole ne ki tsaya ki jajirce akan bin su sau da gaba kada in ki yadda in dawo in ji wani abu ya faru sabanin abin da na gaya miki kin ji na gaya miki to ki kiyaye ga Nuruddin nan dan uwanki ne duk abin da zai taso a matsayin ki na yasa ki rinka nuna mishi abin da ya kamata yi a kiyaye to ni zan tafi Hajiya Saratu ba wani abu tunani da ya dama ba abin da zan ce illa to zan rike su da amana to alhamdulillah zan rike su mai ayan take ne ai duk mun zama ɗaya da su to yayi kyau kwarai komai madalla madalla amin Allah ya sa Allah ya kiyaye Allah ya sa yawa to Nuruddin yaya lafiya ka in da ka tafi ka so mun doki to ban yi alƙawari ba to madalla ban yi alƙawari ba amma dai Allah shi ba mu sa'a kawai sai na dawo to madalla ni zan to madalla to Allah ya sa to madalla wato wata cuta ce take damuna wacce nake so kai za ka yi maganin cutar nan wani irin ciwo ne ke damun ki je asibiti ma wannan cutar take damuna ba ta asibiti ba ce kai ne za ka iya maganin ta to wani irin magani ne wato abin da isa na jawo kama don wannan zancen sirri ne ba na son wani ya ji shi isa ban yi shi a falo ko a ɗaki ko a wani wuri ba a gaskiya kaga ɗakin na Sadiya ina son yau idan Allah ya kai mu da daddare ka shiga ciki ka samu Sadiya ka shiga ciki ban gane ba anti ba shawara ne ma ko cewar wani ka bani ra'ayinka ko wani abu ba doka ce na baka idan ba za ka yi ba ka gaya mu gaskiya anti na jin tsoron shiga kar ka ji tsoron komai a faɗin duniya nan in ban da Allah ba abin da ake tsoro mada'awa ina rayi babu abin da zai firgita ka shikenan Allah kai mu da shi isa na shiga uku da na ji wannan da ba da mana Allah ya ne ba mu shiga mu gadi a dakin ta saurayi ya dawo da la ilaha illallah wannan kun da Allah ya kauna a filin ku ashe a duniya take kama cikin gida irin wani sababi ne yau Allah ubangiji fito na asirinta har ta game da wanda ya kafa kai an ji kunya ka an dala sauke mu wallahi kun ji kunya ba shakka ki amma ai ba haka ake yi ba ki kira da ba su zo su gani abu na cikin gidan mu su zo su gani wow me gari dan ba to kuma to me gari saya
Alhaji ya rasu. Alhaji ya rasu. Allah mai shiga ku na mai shiga ku wayo Allah la Alhaji kwana ga da mun lalace da ma shi ke taimaka mana. Shi ma sun kada gwamnati ku kan ba taimaka mana. Wayo Allah mai shiga ku laila. Ya ƙarin haƙurinmu na Alhaji. Haƙuri alhamdulillah muna nan muna ta yi. Allah ka ji kanmu. Amin. To kuma yanzu yaya al'amuran wannan abubuwan? Ai jibi-jibin nan Allah ya kai mu za a raba gado. Jibi-jibin nan muna da lafiya. Ya aka kike dariya. To zai yi gobe. Kamar ya. A cikin kasan gadon ki a haɗa miki da wannan mai farar kafar mana. Kin ga idan aka haɗa miki da ita? Ta zama taki sai da kika da ita. Ko kuwa ya kika gani kin san buri ai a hannun mala yake shewa in ya ji hannun mu ma guje sai kuka. Ke wallahi kin bani ku dabara mai kyau. Allah ya miki albarka. Amin amin dai. Daɗi na da kawance da ke kenan akwai. Kin dai gani. To yaya abin da yasa na dago kafa na zo na same ka haka abu jajan da ka gani. Wato wani abu ne yake damu. Kaga cewar dai gobe idan Allah ya kai mu za a yi rabon gado. To shine a matsayin ka na wana uwa ɗaya uba ɗaya. Nake so ka yi ruwa ka yi tsaki akan wannan alamar. Abin da nake nufi shine a cikin irin mutanenka ina so ka bincika mini ka ji nawa ne kuɗin baiwa tsabar kuɗi nawa ne domin ina son wannan yarinya ta zama na bangaren rabon gado na. To wannan ba wani abu ne mai wahala. Kuma in Allah ya so ya yadda za a yi haka saboda akwai su baki da suka zo ma kuma suna da bukatar za su koma jibin Allah ya kai mu. Idan Allah ya yadda zan musu izini da su tambayo sai dai kuma ki haƙuri kamar bayan sati biyu haka za ki daga gare ni. Wannan ba wani matsala ba ne. Amma kamar yadda nake gaya miki a koda yaushe ki ƙara haƙuri kuma mai ɗan haƙuri ne. La ai ba komai yaya. Kuma ita rayuwa dama haka take. Sannan kuma ubangiji Allah ya ji ɗan mijinki. Amin. Allah ya sa mu cika da imani. Amin. Allah ya miki albarka. Ai ba wani abu. Na gode zan koma. Madalla. Madalla. To shikenan saka lafiya. Sadiya muka ji. Haƙuri sai godiya a cikin duniya. Kaga dai Allah bai kaddara ba. Mahaifina ya so in yi mahaifiyata. Allah ya masa rasuwa. Yanzu na san hadda ba ta da burin da ya wuce in samu mahaifiyata a cikin gadon. Abin da nake so da ke Sadiya shi idan har Allah ya sa an raba wannan abu kuma an ɗaga mahaifiya idan Allah da annabi ki kokari ki sanar da kin ga mun sai mu fanshe ta in ya so a hannun mu sai mu yanta. To shi kenan na gode. Allah ya ƙara so da ƙauna. Amina. Yasa muke ga an da ke maka da ni matuƙar kina tare da farin cikin duniya Allah ya kare. To alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na yi matuƙar godiya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya sa wannan zama namu da sunan rabon gado zai zama ne na maslaha ba a kotu aka yi ba. Kasancewar an yi a kotun bai saba shari'a ba, to amma na ga rufin asiri abu ne da ya zama musulmi ya kamata ya neme shi in har zai samu. To marigayi Alhaji Dalla da Allah ya ji kansa, kamar yadda takarda take a rubuce wadda kuka gabatar gare ni na abubuwan da ya mutu ya bari na dukiya da kadarori, cikin kadarorin nan har da kuyangarsa. To kafin a kai ga bayanin abin da ya kamata kowa ya samu na daga gado, ina so in sani ko akwai mai wata magana. Da gafarta ina da magana. A ita ce matar shi. To me magana ke? Ni dai ina son a cikin tumuni na gado da za a bani. Ina so a haɗa min da sadakar tasa. To shine magana ki. To akwai wani mai magana? To tunda an jina ta ga wannan shine dan shi kuma wanda ya bai. To shi ma sai a ji abin da zai faɗa. To wannan ko? Amma menene dai? Baiwa.
baiwa suna ne, ita ce mahaifiyarka ga ta nan kana. A'a ni gaskiya ban yadda ba, ita ce mahaifiyata. To shikenan zauna, ina ga abin da yake nufi shi ma yana buƙatar haɗa mai da ita tunda mahaifiyarsa ce. Kana son mahaifiyarka? Idan ina son mahaifiyata a bani ita. Gaskiya ne. To matsalar shi ne yaro ne wannan wanda bai balaga ba. Na'am. To amma kalmar da ya faɗa yana son mahaifiyarsa. To ai duk da yana son mahaifiyarsa. Haka ne. Ko ku a'a shi ma yana so a haɗa masa da mahaifiyarsa a gadon da zai samu. Shi ne abin da ban fahimta ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai, taron da yake a cikin gidan naka ne? To kuma da taron menene? Ina so yi muku wata muhimmiyar sanarwa yanzu. Musamman ma kai Alhaji Bawo. Bawon da ka haɗa da shi domin yi mun ɗawainiya shi ne ya rasu ba ni bane. Kuma ina so na sanar da ku cewa baiwa ta take cikin gidan nan daga yau na ɗan tata don ku zama shaida. Sannan kuma ni likita ya hana ni yawan magana, don haka ina so in shiga daga ciki domin in ci gaba da hutawa. Alhaji Bawo, na gode, Allah saka da alheri. Sai ka zo nan da kwana biyu mu ci gaba da tattaunawa. Ba magana kai. Yanzu ba za a raba gado wannan shi domin sa gashi. Ba wani magana. Ana da wata mana ne zai. A wajen kokari. To ai da mu ba bayani kawai. To wallahi zan ce sai an jima ko. To sai Allah ya Da an ji an yanta mamanmu shi ne ke mana kuka.